Ya Ubangiji, samanka ya cika da taurari. Ya Ubangiji, samanka ya cika da taurari. Amma duk da haka bawanka Yakub yana mai roƙo gare ka akan cewa matar da take ɗauke da naƙuda shekara 11, kuma sai jama'a suka ce ba za ta haihu. Ya abin bautar mu, kai mana uzuri a cikin daren nan akan Yaƙub da iyalan gidansa akan abubuwan da ke faruwa. Ku fita ku bar ni kaɗai. Gidan Yaƙub da iyalansa suna ta zagin allolinmu. Yaƙub ba zai ci gaba da rayuwa mai albarka ba, kuma zai ga sakamakon abin da yake aikatawa. Ya kai mai kiyayewa, ka la'anci Yaƙub da iyalansa gaba ɗaya. Rahi, dole sai kin halaka da abin da za ki haifa a cikin wannan dare. Ya Allah, ina roƙonka akan matata da abin da za ta haifa, ka kiyaye su. Ya Ubangiji Allah, na yarda da duk abin da ka zartar. Ina tsoron mutuwarsu ta kasance murna a gurin bokaye da masu bautar gumaka. Don kada bautar gumaka ta zama ita ce mafi ɗaukaka a kan kaɗai ta karka. Ya mafificin masu jin ƙai, ka ji ƙaina, ka kuma kiyaye ni, ka ji ƙaina, ka kuma kiyaye ni, kaɗai ta karka. Ya mafificin masu jin ƙai, ka ji ƙaina, ka kuma kiyaye ni. Wannan wani irin haske ne ke sauka a kan Rahila? Rahila ta dawo hayyacinta. Ciwonta ya dawo sabo. Rahil, Rahil, Rahil. Gaskiya tana ga sama. Ai hasken nan saboda Rahila ya sauko daga sama.
Wannan alama ce ta fushin allolinmu. Dole ne fushin allolinmu su yi yawa. A sannu Yaƙub zai ga sakamako shi da iyalansa. Ya ke mai girma, bayan ke akwai Allah na mus. Ki zuba fushinki akan Yaƙub da iyalansa ba tare da sausautawa ba. Godiya ta tabbata ga Allah. A yanzu, matar Yakubu ta haihu lafiya lau? Babo Kanya da Sarul Istar sun la'ance ta ba? Ya ke mai girma da ƙarfinki mai ɗaukaka, ya mai girma mai kiyayewa, zuciyatanmu suna ƙaunarki, ki fushi da Yaƙub da iyalansa. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Muna ma murna da sabuwar haihuwar da aka yi ma. Na gode wa Allah da ya tausaya mu. Ina roƙon Allah ya yi mai albarka da rayuwa mai aminci. Ina ma fatan alkhairi. Shin ba za ka tambaya ba mace ce ko namiji? Har na ambace shi da sunan mazaje. To wai sanar da kai? Abin da ya sa ni na gane haka, an yi min albishir kafin na zo nan da sa'a guda. Ya ɗana, wannan ruwa ya sauko ne saboda aihuwarka. Sannu da zuwa. Rahila ta haihu cikin alkhairi da ƙoshin lafiya. Ku kalli yadda ruwan nan yake sauka sosai. Wannan ruwan ya sauka ne saboda haihuwar ɗan Annabi Yusuf da Rahila. Shin kuna nufin cewa saboda haihuwar nan ne ake wannan abu? Shin ba kya kallo ne? Ai ɗan da aka haifa mai albarka ne.
Me yasa kuke tsaye ba kwa nishadi? Ku kusanto da ababen bukata na daga dabbobi da raƙuma da ababen ado don mu gode wa Ubangijin Yaƙuba. Dalilin sabuwar haihuwar an kawar mana da fari. Fari ya tafi a garinmu. Esther! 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 Wajen bauta na Astar ya kama da wuta. Wajen bauta na ƙonewa? Ya ke Ummul Hakim, wajen bautar Ashtar yana da matukar muhimmanci sosai. Me ke faruwa wajen bauta? Wajen bautar Ashtar ne ya kama da wuta. Me ya samu wajen ne? Ku zo mu je. Yana ƙonewa. Da sauri, da sauri. Ana ruwan sama wutar sai ƙaruwa take. Wannan abin mamaki ne. A taimaka musu suna ƙonewa. Ku yi sauri, mu taimaki junanmu. Ina bokanyan Istar take? Duk namomin jikinta sun ƙone. A ce bokanya ta ƙone? Tabbas bokanya ta ƙone. Daman bokanya tana ƙonewa? Wannan abu hankali ba zai yadda ba. Mu je mu taimaka musu. Ya kamata kuwa. Shin zai yi mu taimake ta? Ya aka yi aka bari ta ƙone babu wanda ya je taimake ta? Ba ita ce ta ce Rahila da abin da ta haifa za su halaka ba? Me ya faru, ita kaɗai ce ko a ciki? Sarkinmu, ina za ka tafi? Zan je gun Yakubu da Ubangijinsa. Ba ita ce ta ce Yakubu zai hallaka da iyalansa ba? Ba ka yi farin ciki da saukan ruwa da albarkansa ba? Ku tsaya, ina za ku tafi? Ku dawo ga wajen bauta na ƙonewa tare da bokanyar Astar. Ga wuta na ci ga abin bautarmu. Ya ku samari ku zo mu ceci abin bautarmu da bokanya. Ku dawo, ku dawo. Ga wuta na ci ga abin bautarmu. Ya ku samari ku zo mu ceci abin bautarmu da bokanya. Ku tsaya, ina za ku tafi? Ku dawo ga wajen bauta na ƙonewa tare da bokanyar Astar. Ga wuta na ci ga abin bautarmu. Ku tsaya, ina za ku tafi? Ku dawo ga wajen bauta na ƙonewa
tare da bokanyar Astar. Da wuta na ci ga abin bautar mu. Ya ku samari ku zo mu ceci abin bautar mu da Allah mun gode maka da ka saukar da ruwa har rayukan mutane suka ji daɗi. Wannan ni'imar ruwa ya sauka ne saboda dalilin sabuwar aifuwa da aka yi maka. Mun ga abin da ka yi alkawari a gare mu. Ba mu bijirewa daga yau. Hakika kai annabin Allah ne a aikace. Tabbas na kalli abin da ya faru da idona. Yadda aka gusar da bautar gumaka. Mun ga Yusuf. To wanda ya saukar da ruwa daga sama kuma ya ƙona wancan gidan, to ubangiji na ne. Ubangiji na ubangijin talakai kuma shi kaɗai ne. Ni da matata mun kalli abin da ya faru a daren nan. Akan abin da ya faru ga mutanen ahalin fada, mun ga yanayin ƙudurar ubangijinka. Shi yasa muka zo mu shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai ubangijinka. Ya kai annabin Allah, zukatan mutanenka suna cike da hasken imani. Kun yadda da abin da Sadis ya faɗa? Mun yadda! Ku maimaita abin da zan faɗa. Ku ce mun kafirce bautar gumaka da wuta. mun kafirce bautar gumaka da wuta. Da dukkan abin da yake tattare da suna abin bauta. Da dukkan abin da yake tattare da suna abin bauta. Tabbas mun nisanta da su. Tabbas mun nisanta da su. Mun shaida babu wani abin bauta da cancanta sai shi kadai. Mun shaida babu wani abin bauta da cancanta sai shi kadai. Ubangijin sammai da kassai. Ubangijin sammai da kassai. Mun yadda da annabawansa da manzanninsa ba za mu raba tsakaninsu ba. Mun yadda da annabawansa da manzanninsa ba za mu raba tsakaninsu ba. Muna masu yi musu biyayya da bin su. Muna masu yi musu biyayya da bin su. Bayan shekaru 5 da Allah subhanahu wata'ala ya nuna ƙudurarsa da iradarsa akan allolin Astar, sai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya bude ƙofofin rahamarsa ga mutanen birnin Fandan. Annabi Yaqub da matarsa Rahila suna ta farin ciki da abin da suka haifa, ɗansu Yusuf. Yusuf! Na'am mama. Yau za mu fita mu je wurin kiwo tare da babanka. Ba komai mama, ina jin daɗin zuwa wurin kiwo.
Mutane suna son Yusuf. Ai shi ne albarka ne. Ko Rahila ta zamto a bar girmamawa bayan da ta haifi ɗanta Yusuf. Ya za a yi a ce ƙwarƙwara guda biyu a fifita su akan mahaifiyarka Laila? Ai shi ne mai gida. Ko ya samu mafita ko ya lalace, ni kuma mai ya shafe ni. Ai da farko babanka yana son ta kafin ya samu Rahila. Ina tsoron kada 'ya'yanka su je su ji ciwo. Babu komai, kada ki ji tsoro, suna wasa ne a tsakaninsu. Suna son ne su fidda wanda ya fi ƙarfi a cikinsu, don ya zama shine halifa a bayana. Shin ka ko san Yakub ɗan gidan Annabi Ishaq annabin Allah? Mai albarka wanda ya albarkaci kasar Fandan da ahalinta. Na san shi mana, shine mai hukunci a garin nan, ka je gare shi. Waye kai? Ni dan aike ne daga Kan'ana. Ina so a bani izinin shiga wajen hakimi. Ka bi ni a baya. Masoyiya ta Dina, yaki nan. Ku je ke da Yusuf wajen mahaifiyarki ku taya ta aiki. Rahil, shin akwai wani labari? Allah ya albarkace ki. Shin annabin Allah ya san da wannan abu?
Sani da zuwa kaka. Sannu da zuwa kaka. Sani da zuwa babana, me ya faru ne? Sani da zuwa. Ka tuna wani abu ne? Shin wani abin ki ne ya faru? Me ya faru ne baba? Wannan mutum da kuke gani daga Kan'an yake, ya zo da mummunan labari. Ina Yakub? Lafiya kuwa? Ko batar hanya yi? Abin da zan faɗa, ko ya kai tsayin sama, kai mai iya jurewa ne ka haƙura. Ka yi magana mana, me yasa kai shiru? Ka sani babanka Ishaq ya koma ga Allah. Daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. Shin ka yi niyyar wani abu ne ya annabin Allah? Bayan rasuwar annabi Ishaq, kai ne mai jibantar al'amarin garin Kan'ana. 'Yar uwarka ce ta ce in gaya maka wannan saƙon. Shin za ka bar Fandan? Mutuwa gaskiya ce, tana kan duk halittun Allah. Ba abin da zai raba su da mutuwa. Har annabawa da waliyyai ba sa dawwama. Na gode muku da abin da kuka yi mun. Ina roƙon Allah ya bani haƙuri da juriya. Ya annabin Allah, shin ba za ka yadda ka zauna a garin Fandan ba, mu zamo masu yi ma biyayya ba masu saɓa ma ba? Ni ina son mutanen Fandan, ba so nake na barku ba. Ba a son raina zan yi tafiyar ba. In ta son raina ne, sai in zauna tare da ku. Gobe za mu tafi insha Allah. Insha Allah muna cikin shiri. Ni da matata mun shirya za mu bi ka Yakub. Zuwa ina? Tare da kai zuwa Kan'ana. Muddin idan muna raye muna cikin ƙoshin lafiya muna tare da kai. Bai kamata mu tafi tare ba. Ku zauna a gidana ya fi muku alkhairi. Ya zamto shine gurin zamanku. Ina so na zama masu yi maka aiki. Ina so mu zamto masu yi maka hidima muddin in muna raye. Ku zauna tare da 'yan uwanku da makusantanku. Ya fi ku je kuna mun aiki, kyanta ku zauna a nan. Na gode wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu hasken imani. Na zauna a cikin ku shekaru da dama. Mun kasance muna tare da juna cikin farin ciki da baƙin ciki.
tafiyata ta zama dole gare ni, barinku yana bakanta min rai. Tabbas kun yi bautar gumaka. Allah ya haskaka zukatanku da shiriyar musulunci, sai kuka riƙi Allah babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai ne. Ƙarfin imani da girman saƙo ya canza ku. Haƙiƙa ya tabbata a yanzu. Kuka shakaltu da barin zalunci zuwa haske. Ko na zauna a cikinku, ko da bana a cikinku, Ubangijin Annabi Yakuba ya shaida ku mutanen kirki ne. Na bar ku a hannun Allah. Shekaru da suka wuce, ka shagala da rainon 'ya'yanmu, amma baka taɓa tambayan maladan haƙƙinka ba a gunmu. Saboda haka nake sake tabbatar ma ina ƙaunarka da ɗan gidan Rahila, na kuma baka rabin dabbobina. Na gode. Allah ya taimake ka. Allah ya buɗa ma ya babanmu. Ya waje ba a gare ni in gode wa Annabi Yaqub, saboda ya sha wahalu a tare da ni. Na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya. Yakubu, me yasa Zalha da Balha suke hassada ma uwa Tarihina? A ina ka ji wannan? Na ji mutanen gari suna tattaunawa. Yahuza ma ya ji su da Balha da Zalha suna ta maganganu akan wannan magana. Me yasa ka tambaye ni kuma ka ce in baka amsa? Balha ta kasance baiwa ce ga babarka Rahila. A sakamakon rashin haihuwar babarka sai ta sauwa babanka Balha ko ya samu haihuwa da ita. Sai ta haifa masa ɗasiwa, babarka ta samu cikinka. Daga baya sai ta fara yi mata hassada. Daman ke ma Zalha baiwanki ce? Sai ni ma na bashi Zalha ta zama matarsa don tsoron babarka kada Yakub ya fi santa a kaina, amma kuma babarka ta fi ni soyuwa a cikin zuciyar Annabi Yakub. Zalha ita ce ta haifi ɗan uwanka Ashir. Rabil, Shal'ul, me kuke a baya ku haɗa kan dabbobin nan ku taho? To babanmu.
ba kya gani ni yanda Annabi Yaqub yake wani kirmama Rahila. Ni ba na buƙatar na yi hassada ga matsayin da 'yar uwata ta ɗora ni, kuma duk da haka ba ta fi ni yawan 'ya'ya ba. Sanda Yaƙub yake mata da zai wuce sanda yake min ba. Shi yasa ba ruwana da hassada, ba zan mata hassada ba. Shin ka kalli wannan abu ba zai yi wa matsayin mu komai ba? Tafiyar tamu ta yi tsawo. Ai haka tafiya take a cikin ayarin mutane. Laya. Laya. Nawa ya rage mu ƙarasa gari? Ba zai wuce mun 3 ba. Ba zan iya tafiyan ba. Yahuza, Shal'ul, Rabil, ku kakkafa rumfuna. Akwai unguwar zoma a Kan'an? Bala. Jira! Ka je Kan'an ka taho da unguwar zoma. Haya. Me ya samu 'yar uwan Rahil? Sako a hankali ki zo. Sako a hankali ki zo. Ku je ku haɗa wuta. Ku je ku haɗa wuta. Me yasa miki mama? Me yasa kike ihu? Kada ka damu ɗana, ina lafiya. Mama, ka zo, ki bar ni. Laya. Mama, ka zo, ki bar ni. Mama, ka zo, mama. Me ya same ka? Baba, ina tsoro kada mummuna abu ya samu mamata. Kada ka damu, kwantar da hankalinka. Haka ma haihuwar ta fara ta wahalar da ita. A kirawo Yakub. Me ya faru? Har yanzu ba ta haihu ba. Amma an ce in kira ka je kai mata addu'a. Har yanzu mutum bai dawo ba. Baba, da gaske mamanmu za ta bar mu? Wa ya gaya maka wannan magana? Ƙaramin ƙani za ta haifa maka. Ya ɗana, kada ka ji tsoro kuma kada ka damu. Ki riƙe shi ku je gefe ku zauna.
ina fata Allah ya baki lafiya kamar haihuwarki ta fari. Ni kuwa ina ganin Rahila za ta kubuta kamar farko. Yake uwar Shamur, rai a hannunki yake? Ki haƙuri, Ajir ya tafi Kan'an zai taho da unguwar zomo. Ummi!